Aisha ina son tabbatar miki da cewa ke gol ce. Gol kuma abu ne mai dumbin daraja. Amma me yasa kake saraba da ni? Saboda wani sirri ne wanda yake cikin zuciyarka. Ya kamata ki gane cewa yau fa ba ranan kunya bace. Ki janye wannan mayafin da yake kanki. He kicked the bucket. Misfortune replaces fortune as his subject becomes vulnerable. Bin Usman. Don a gina na tsammaci wannan tambayar take sai ga shikin makara to me take yana mata kace kawai mata ka na rantsi da girman Allah babu mutum da zai kawo cikas a cikin wannan sha'ani ban hukunta shi ba kowane kowa ta ci kuntan da hankalinki ko ba jima ko ba dadi insha Allah sai na rama miki wannan abin da aka miki ya kase mana sakayya da komai sai da wannan Bin Usman cruelty deception conspiracy backstabbing, falsification, depravity, Bin Usman. Bin Usman. Ka kulle kofofin tunani ka bude na jahilci. Kawo. Kudi ne wannan. Ka kulle kofofin zumunci ka bude kofofin butulci. Wallahi har yanzu ban fahimce ki ba. USB Entertainment Nigeria Limited storms with another bombshell. Bin Usman. Captivating takeoff, amazing build-up, suspense-packed climax, and convincing conclusion. Bin Usman. Ban san dalilin da yasa duk mutanen da suke zuwa aure na ake koran mun su ba. Bin Usman. Bin Usman introducing another promising talent, Usman Soldier Boy. Zan sanar da ke amsar tambayarki. Kaman ya kenan. Ta hafta shi ga wannan. Take shi. Irban za mu taurin kan tsiya. Ya ne ce ta tafiya. Executive producer, USB Entertainment. Assistant director, Aminu S. Bono. Bin Usman, produced by Nazir and Hajia, and directed by Ali Gunzak Sak. Usman coming soon.